Daga last season zuwa wannan season ɗin babu wani ɗan wasa da ya ci ƙwallayen kai kamar Mikel Merino na Arsenal, inda ya zura ƙwallo 8 da kai a cikin ƙwallo 14 da ya ci. Ƙungiyar Fulham sun yi bajinta kuma sun rashin nasara a haɗuwarsu da Man City karon farko da suka yi hakan tun 1952 shekarar 1952, yayin da suka tashi 4-6 haɗuwarsu da Leicester City. Leicester City ta ci su 6 suka ci 4. Tun daga wannan lokaci ba su ƙara rashin nasara ba, inda yayin da suka zura ƙwallo 4 sai wannan karo. Ta ɓangaren Man City kuwa, last time da aka zura masu ƙwallo 4 a raga ba tare da an yi nasara a kansu ba, tun a shekarar 1957 a haɗuwarsu da Sheffield United, wasan da suka tashi 5-4. Sannan ɗan wasan gaba na Manchester City kuma, Erling Haaland, ya shiga sahun ɗan ƙwallo 35 da suka zura ƙwallo 100 a gasar Premier League. Ya yi wannan bajinta a cikin wasa 111 da ya buga a ƙungiyar Manchester City. Kar ka manta, ka yi following ɗin sannan kuma ka danna mana likes. Sannan ka shiga ka yi comment ka ba mu shawara ko kuma ka faɗi ra'ayoyinka dangane da abubuwan da muke wallafa muku. Mun gode.